ta burge ni na sa raina na kula ta sai na yi sai ne nazarin kan hakan ya zan fara kwatanta yi wayo na ashe ban zaton cewa da tana da aure ba. Ku biyo ni ku ji yanda labarin nan yayi farawa. Mota muka hau ta buɗe kuma muka yi zaunawa. Na rashin sani kokari na sako in yi turawa. Farkon maganar da na yau ta amsa ba ta share ba. A cikin motar mun tattauna sosai kamar wasa. Har mun saba lokacin kafin sauka miyo nisa. Ta sanar min dukkan sirri na ta ni kwana amsa. Ƙarshen zance a shekar ya ke min ban yi aune ba. Na san haka ne bayan mun yi rabuwa da junanmu. Na isa gida na ga tebin miss kwalkin da ta kamu. Bayan na huta sai na kira ta tun da na damu. Sai ce da ita za na zo